لا تحسد كدين وجنونك حسدا ابين da yake nufi da hasada kuma shine tamanni zawali ni'matul ghayr kai gurin ni'mar da Allah ya ba wa ne ina ma ya rime ta rasa dukirwa ne ina ma ta ragu ko ta kare gaba daya wani da yake da mukami ina ma kwata mukamin wani da yake da matsayi ina ma matsayin sa ya ragu cikin jama'a wani da ya samu promotion ina ma kuma a ce an kore shi ina ma a rubuta masa wani kwayare a bata masa file din sa wanda da ta samu matsayi kaza ina ma ta rasa kaza wannan shine hasada.